Gwamnatin Jihar Katsina a Najeriya ta aika da mayakan sa-kai masu taimakawa aikin yaƙi da 'yan bindigar dajin nan da Gwamna Dikko Umaru Radda ya ƙaddamar a makon jiya zuwa wasu sassa daban-daban na Jihar Katsina, kamar yadda rahoto ya bayyana cewa waɗannan 'yan sa-kai na samun gagarumar nasara da kuma galaba a kan 'yan ta'addan da ke cikin daji, inda tuni Gwamna Dikko Radda ya yi kiran sauran jihohin Arewa maso yammacin Najeriya da su haɗa kai domin samar da matakan tsaro da za su kawo ƙarshen matsalar da ke shafar kwanciyar hankali da ma ci gaban jihohin. Kamar yadda kuke gani, waɗannan 'yan sa-kai sun samu gagarumar nasara a kan waɗannan 'yan bindiga masu garkuwa da mutane, sannan al'ummar yankunan na ci gaba da bayyana cewa yanzu haka ana samun kwanciyar hankali da ma kwantawar hankali da nutsuwar al'umma a yankunan. Tuni dai waɗannan 'yan bindiga ke shan addu'o'i daga mutane daban-daban na yankunan, inda a nan mu ma muke musu addu'ar Ubangiji Allah ya ba su nasara ya kuma kare su daga waɗannan ɓarayin daji, 'yan ta'adda masu satar mutane da kuma tayar da hankalin al'umma. Amin summa amin.